Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu raro Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 a agogon Najeriya da Niger, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta ce dole shirin nukiliya da makamai masu linzami su kasance a cikin batutuwan da za su tattauna da Iran. A Najeriya adadin waɗanda 'yan bindiga suka kashe a harin da suka kai garin Wuro a jihar Kwara ya zarce 160. Har ila yau a Najeriya hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi ƙarin haske game da zaɓuɓɓukan da take shirin gudanarwa nan gaba da ma babban zaɓe na shekarar 2027. Akwai kuma batu na shirye-shiryen zaben jihar Ikiti da Oshun wanda shi ma za a yi shi a cikin wannan shekara, watan Yuni da watan Agusta, da kuma dai shirye-shiryen zaben shekara ma ta 2027. Yayin da yau ce ranar cutar kansa ta duniya, bincike ya nuna cewa cutar tana ɗaya daga cikin abubuwan da ke janyo mace-macen mutane a nahiyar Afirka. To koya girman matsalar take a Najeriya? Gaskiya wannan cuta tana da babban matsala, gaskiya tana da girma. Bincike ya nuna cewa mutane fiye da 100,000, wajen 120 da wani abu sun kamu da wannan ciwon. Sannan a cikin wa'annan mutanen fiye da 80,000 sun rasa rayuwarsu saboda wannan ciwo. Wasu daga cikin abubuwan da shirin ya kunsa kenan, amma yanzu ga Ahmed Kabo Idris da labaran duniya. Sakataren harkokin wajen Amurka ya ce idan Iran na son a yi tattaunawa a wannan mako, Washington a shirye take. Sai dai Marco Rubio ya shaidawa manema labarai cewa dole ne tattaunawar ta shafi shirye-shiryen nukiliya da na makamai masu linzami na Tehran. A daidai lokacin da rashin fahimtar juna ke ƙara tsananta tsakanin ɓangarorin biyu, Amurka da Iran na ci gaba da nuna yiwuwar gudanar da wata ganawa a ranar Juma'a. Sai dai jami'an Amurka sun shaida cewa Washington za ta ki amincewa da buƙatar Iran ta sauya wurin tattaunawar da aka shirya yi daga ƙasar Turkiyya zuwa Oman. Gwamnatin Amurka ta sanar da janye jami'an shige da fice 700 da ke aikin tilasta dokar shige da fice a jihar Minnesota, duk da ta ce za ta ci gaba da wannan aiki a nan gaba. Shugaban hukumar Tom Homan ya ce a yanzu sun mayar da hankali ne kan bakin haure da ke cikin gidajen yari maimakon farautar mutane a tituna, matakin da ya janyo mutuwar masu zanga-zanga biyu a Minnesota. Kimanin jami'ai 2,000 ne za a bari a jihar domin ci gaba da ayyukan tilastawa bakin haure barin kasar. Ya kara da cewa shugaba Donald Trump har yanzu yana nan akan kudirinsa na tabbatar da cewa bakin haure da ba su da takardun zama an mayar da su kasashensu. An yankewa mutumin da ya kitsa shirin harbe shugaba Donald Trump a wani filin wasan kwallon golf da ke jihar Florida hukuncin ɗaurin rai da rai. An samu Ryan Roth da laifuka guda 5 a watan Satumbar bara, ciki har da yunkurin kashe shugaban kasar. A watan Satumbar shekarar 2024, jami'an tsaron farin kaya sun hange shi yana ɓoye a cikin daji mai nisan ɗaruruwan mitoci daga inda Trump yake, wanda a wancan lokacin shine ɗan takarar shugaban Amurka. Rahotanni sun ce ya tsere ya bar bindigarsa a wurin, amma daga bisani aka kama shi. Ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin shugaba Donald Trump na Amurka na ƙara ƙaimi wajen ganin ta samar da isassun ma'adanai masu matuƙar muhimmanci da ƙasar ke da su ga duniya. The American plan is to run a consortium of countries Wakilin BBC ya ce Amurka ta shirya haɗa kan ƙasashe da dama, amma banda China, wajen cimma burinta na samar da ma'adanan cikin farashi mai rahusa. Tarayyar Turai da kuma Japan sun sanar da ƙulla yarjejeniyar haɗin gwiwar da Amurka domin yin aiki tare kan batun samar da ma'adanan. A wani taro da aka gudanar a Washington, mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance ya shaida wa wakilan ƙasashe sama da 50 cewa za su amfana da wannan shiri. Wannan mataki na zuwa ne a wani yunkuri na ƙalubalantar China, wadda ke da rinjaye a duniya wajen samarwa da sarrafa irin waɗannan ma'adanai na ƙarafa. A Najeriya kuma adadin waɗanda 'yan bindiga suka kashe a harin da suka kai garin Wuro na jihar Kwara ya kai sama da mutum 160. Shugabannin yankin da kuma jami'an ƙungiyar agaji ta Red Cross sun ce sojoji na ci gaba da gudanar da bincike a dazukan yankin domin gano mutanen da suka tsira da waɗanda aka sace a harin da aka kai. Maharan dai sun ƙone gidaje da shaguna ciki har da na sarkin yankin a daren ranar Talatar da ta gabata.
It is likely the deadliest assault recorded this Wakilin year. BBC ya ce akwai yiwuwar wannan shine hari mafi muni da aka kai a wannan shekara, kuma gwamnan jihar Kwara ya yi Allah wadai da harin. A baya dai jihar na cikin sahun jihohi masu kwanciyar hankali a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To a gaida Ahmed Kabo Idris wanda ya karanta mana labaran duniya. To kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, gwamnatin Trump ta yi kira ga kasashe masu yawa da su kafa wani shingen kasuwanci da Amurka kan ma'adinai, waɗanda ke da muhimmanci wajen ƙera na'urorin fasaha na zamani. Matakin dai wani yunkuri ne na rage tasirin China a fannin samar da kayayyaki a duniya. Amma yana fuskantar ƙalubale saboda yadda Washington ta rika mu'amala da ƙawayenta a baya-bayan nan. Ga rahoton Amina Sahalu ɗan tata. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya tara wakilai daga kasashe sama da 50 a ma'aikatar harkokin wajen Amurka, inda ya kira gare su da su shigo kungiyar kasuwanci ta Amurka inda ake cinikin ma'adanai masu mahimmanci. Waɗannan ma'adanai suna da mahimmanci wurin kera abubuwan da suka hada da batira da wayoyin hannu da motocin lantarki da wasu abubuwa da yawa, inda ƙasar China ta mamaye kasuwar samar da waɗannan kayayyakin a duniya. Shirin na Amurka na kunshe ne da hada wata gamayyar kasashe wadda babu China a ciki da za su amince da mafi karancin farashin ma'adanai masu mahimmanci don kiyaye hannun jarin da ake zubawa a bangaren haƙo ma'adanai da kuma samar da su. Amma akwai alamun wasu manyan ƙawayen Amurka da suka hada da kasashen Turai suna taka tsantsan idan aka yi la'akari da rashin sanin inda shugaba Trump ya dosa da wasu matakansa. Kamar su kakaba a kasashe haraji da kuma barazanar da ya yi na mamaye yankin Greenland. Wasu daga cikin waɗannan ƙasashen sun riga da sun nuna alamun ƙoƙarin ƙarfafa alaƙa da China domin kare tattalin arzikinsu daga dogaro da Washington. Rahoton da Amina Sahalu ɗanta ta haɗa mana kenan. To rahotanni na cewa mutum sama da 100 ne 'yan bindiga suka kashe a garin Wuro da ke jihar Kwara a yankin tsakiyar Najeriya. Da majalisar yankin Kwara a majalisar dokokin jihar Honorable Sa'idu Baba Ahmad ya shaidawa BBC cewar 'yan bindigar sun kona gidaje da shaguna, wanda haka ya tilasta mazauna garin tserewa daga gidajensu. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji. Wani jami'in hukumar bayar da agajin gaggawan ta Red Cross a Najeriya ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa suna fargabar adadin mutanen da 'yan bindigar suka halaka a jihar ta Kwara ya kai fiye da 100 biyo bayan mummunan harin da aka kai a ƙauyen Wuro. Hukumar bayar da agajin gaggawan ta Red Cross a Najeriya ta kuma ƙara shaida a AFP cewar har yanzu akwai mutanen da ba a gano inda suke ba tun bayan harin, inda suka ce a yayin da 'yan bindigar suka kawo harin sun banka a shaguna da gidaje wuta tare da ƙone gidan sarkin gargajiya da ke yankin. Wasu al'ummar yankin kuma sun shaida kamfanin dillancin labarai na Reuters cewar 'yan bindigar waɗanda suke zargin masu ikirarin jihadi ne kan je ƙauyen su gabatar da wa'azi tare da neman da su bijirewa gwamnati, inda kuma sakamakon yadda suka ƙi yasa suka buɗe musu wuta. Tuni dai gwamnatin jihar ta Kwara ta yi Allah wadai da harin da aka kai tare da shan alwashin kamo waɗanda ke da hannu a harin tare da hukunta su. Al'ummar ƙauyen dai sun jima suna fama da matsalar tsaro, wanda kuma da alama da harin da 'yan bindigar suka kai a baya-bayan nan jihar Kwara shine mafi muni da aka kai a shekarar da muke ciki ta 2026 a Najeriya. Jihar Kwara da ke yankin tsakiyar Najeriya tare da takwararta ta Neja na daga cikin jihohi a yankin da ke fama da matsalar tsaro, duk kuwa da irin matakan da hukumomi a ƙasar ke cewa suna ɗauka kan matsalar. Wannan na zuwa ne yayin da a can jihar Katsina, ita ma da ke arewa maso yammacin Najeriya, kimanin mutum 21 suka mutu a wani hari da 'yan bindigar suka kai a yankin Tafoki da ke yankin ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina. Gwamnatin Najeriya dai ta ce za ta ƙara ƙaimi wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma da a daidai lokacin da hare-hare kan fararen hula ke ƙaruwa a sassan arewa da tsakiyar Najeriya. Hukumomi da jami'an tsaro sun ce ana ci gaba da bincike da kuma ƙoƙarin gano mutanen da suka ɓace, yayin da al'umma ke fatan ganin an ɗauki matakai masu inganci domin daƙile yawaitar hare-haren 'yan bindigar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu dai muna kan batun da ya shafi tsaro inda 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a kasuwar Abande da ke karamar hukumar Kwande a jihar Benue. Maharan dai sun kashe akalla mutum 17 ciki har da wani jami'in tsaro kuma a lokaci guda sun kwashe dukiya da kuɗaɗe da dama. Ga rahoton Zubaira Ahmad. Maharan dai sun afka al'ummar na Abande daidai lokacin da suke tsaka da cin kasuwa inda take suka so harbin su abin da ya sanadiyar mutuwar fiye da mutum 16 nan take. Kazalika 'yan bindigar sun yi awon gaba da dukiya da kudaden da yawan su ya kai naira miliyan 150 kafin daga bisani su cinna gaba ɗayan kasuwar wuta. Wani mazaunin yankin mai suna Filaxe Uteba ya tabbatar min da harin sai dai bai amince in naɗi muryarsa ba inda ya ce da misalin karfe 11:40 maharan suka afkawa kasuwar tare da soma harbin jama'a. Wannan harin dai ya ƙara jefa fargaba a zukatan jama'ar Abande da Turan da ma makwabtansu a cewar Malam Abdulrisku wani mazaunin jihar Benue. Wato a Kwande dama akwai mitima wanda muka yi shekaran jiya akwai wani kwaston wanda ya kawo iri wannan tsakanin bandit can Kamaru da Kwande a wajen. Saboda irin matsalolin nan sosai kwatsam jiya kuma aka ba mu report akwai abin da ya faru a Konde. Bandir ne nan mutane su ne suke cross su tabo mutanen Kamaru wanda suke boda su ma su dunga taba abin da yake faruwa a waje. Daga Kamaru ne tsakanin su boda ne su kuma wannan abu sai hukumomi masu bincike su gane. To kamar da yake yanayin nan yana addabar mutane a nan tsakiyar Najeriya kamar wani kira kuke da su ga hukumomi domin su sa ido ko ci gaba da kawo ɗauki haka? To, mu dai abin nan muna roƙo hukumomi a haɗa kai da masu ƙasa. Yawanci hukumomi suna ƙoƙari. Akwai siyasa abubuwan yawan na siyasa ne. Sojoji da DSS suna ƙoƙari. Wallahi ina roƙo don Allah daga federal ina roƙo muna so haɗin kai da shi yanda za a samu zaman lafiya yanda sauran hukumomi muka samu haɗin kai da su. Daga cikin waɗanda 'yan bindigar suka kashe har da jami'in ɗan sanda da ke aikin samar da tsaro a kasuwar. Kazalika akwai ƙarin mutanen da suka fantsama a daji a lokacin da aka kai harin kuma har kawo yanzu ba a san inda suke ba. Na tuntuɓi mai magana da yan gwamnan jihar Benue ta su kula ta wayar tarho sai dai bai daga kira na ba. Amma a wani bayanin da gwamnan jihar Benue Hassan Aliya ya fitar ya bayyana rashin jin daɗinsa da harin. Kana ya sha alwashin gwamnatin jihar za ta haɗa kai da hukumomin tsaro domin ɗaukar matakan da suka dace wajen tabbatar da wanzuwar tsaro a yankin. Mazauna yankunan dai sun ce tun daga watan Janairun bana har-harin 'yan bindiga sun kashe akalla mutum 76 a jihar ta Benue. Yankin na Abande dai ya iyaka da ƙasar Kamaru inda al'ummar yankin suka shaida min akwai karancin jami'an tsaro abin da ke ba maharan damar tsallakawa su afka mutane. Zubairu Ahmad, BBC Hausa daga Sokoto, Najeriya. To gwamnatin jihar Kogi da ke tsakiyar Najeriya ta sanar da rufe daukacin makarantun jihar bisa wasu bayanan sirri da kuma buƙatar kare ɗalibai da malamai. Kwamishinan watsa labarai na jihar Kingsley Fonwo shi ne sanar da hakan a lokacin da ya yi magana da manema labarai a Lokoja, babban birnin ƙasar. Ga Habiba Adamu da ƙarin bayani. Mr. Kingsley ya ce sun ɗauki matakin ne a matsayin kandagarki ba don an kai wani hari kan makarantu ba, inda ya ƙara da cewa ba su ɗauki matakin sakamakon fargaba ko tsoro ba, amma sai don kiyaye nauyin da ya rataya a kansu, kuma sun yi hakan ne don kauce abin da kaje ya zo, maimakon sai bayan abu ya faru sannan su zo suna ɗaukan mataki daga baya. Ya ce gwamnan jihar Ahmad Ododo ya umarci duk wasu hukumomi da abin ya shafa da su ɗauki dukkan matakan da suka dace don tabbatar da an buɗe makarantun a nan kusa idan yanayi ya inganta don kauce gurgunta jadawalin karatu. Kwamishinan wanda ya sanar da matakin ga manema labarai a jiya Talata ya kuma ce gwamnati ta ɗauki matakin ne bayan samun bayanan sirri daga hukumomin tsaro wanda ya ce sun zo a kan kare tare da ba su damar yin wani abu a kai. Inda ya kara da cewa jami'an tsaro na aiki don gano tare da wargaza makoyar masu aikata manyan laifuka a fadin jihar. Kwamishinan ya kara da cewa kariya ga 'ya'yansu da malamai da cibiyoyin ilimi abu ne wanda ba za su yi sake da shi ba. Su ma makarantu masu zaman kansu an ce su bi umarnin da gwamnatin jihar ta bayar. Rufe makarantun dai na zuwa ne a daidai lokacin da matsalolin tsaro ke kara karuwa a sassan jihar, inda aka samu har-hare da sace mutane domin karɓar kuɗin fansa a 'yan watannin baya-bayan nan. Wasu makwabtan jihohi kamar jihar Niger, Kebbi da Kwara sun ɗauki irin wannan mataki na jihar Kogi da suka rufe makarantu